ganin ga mining ɗin da ake ce ma Sigma ɗin nan, Sigma. To wannan mining ɗin mining ne wanda babban mining ne a cikin wannan sabuwar shekarar, saboda na bibiye wannan project ɗin, na ga project ɗin insha Allah zai iya zama babban project a nan gaba, saboda kun san rules ɗin samun kuɗi a mining shine shiga da wuri. Duk wanda ya shiga mining da wuri insha Allah in dai har mining ɗin ya dawo influencers ka ɗauke shi yayi daraja, za ka samu alheri sosai, saboda za ka tara token ɗin da yawa kafin kowa ya ga ya tara. To abin da zamu yi a wannan, kun ga an ce mana discover the largest ton wallet Telegram and boost your earning token. To wannan mining ɗin abin da dai in yanzu na click aka inda aka sa connect ɗin nan, zai yi min scanning ɗin iya daɗe wanda na yi ina amfani da Telegram ina akan blockchain da iya shekaru dai. Kun san dai irin su pause da komai inda ake analyzing ɗin wannan Telegram, sannan dai ba mu abin da ake ce ma, zai ba mu kyauta na token base of wannan ɗin mu transaction ɗin mu akan blockchain ɗin ton. To abin da zamu yanzu zamu zo mu clicking da ku gani in ya danna mana za mu yi continue. To bayan mun continue kuna ganin gashi nan da a ce kun ga an ce mana how to connect your wannan check your transaction. Zai mana checking in this transaction inda muka yi, sannan receive your coins. To yanzu first da mu connecting in wallet ɗin mu, abin da ya ce kenan da mu zo nan mu click akan inda ka sa connect wallet. To kai tsaye zan click akan inda ka sa ton keeper. To kai make sure kana ton keeper ɗinka. To a nan wajen sai in zo in danna inda ka sa connect wallet ɗin nan, in na danna shi to a nan zan saka password ɗina. To bayan na saka, kuna ga bayan gama connecting gashi ne yana reading, kai ma haka da ka yi da kai connecting da ga yana reading haka da ya kai 100%. You can checking your current balance wallet. In ya gama ya kai 100% zai ba mu abin da zai ba mu. To kuna ganin a nan ya ce wannan, kun gani your total transaction is 85, your total wannan ton is 12, sannan average daily wallet is 0.1. To kuna ganin gashi ne ya mana summarizing din duka abin da na yi a cikin wannan ina ton ina. To kai tsaye nan wajen kun ga ya ce na receiving din abin da ake ce ma 1772 coins. To kuna ganin abin da aka ban kenan. To kuna ganin a nan na gana wannan, sannan kuma ina da wannan 1772. So wannan ya ce total abin da na kashe akan wallet ina, na kashe abin da aka ce over 12 ton. Kuna ganin to shi kenan ga wallet ina nan wanda na yi connecting. To shi ne takamaiman bayani game da wannan project ɗin. To kai tsaye da mu zo nan inda aka sa invite ɗin nan, za ka zo kai click akan inda invite yake. To wanda invite kai ma kuma kana iya receiving ɗin 50 plus in kai inviting ɗin mutum. In kuma mutum wanda yake under premium ne, da ka yi receiving ɗin 100 points. To kuna ganin to wannan link ɗin da aka copy shi, in ka copy link ɗin nan naka, za ka iya tura ma abokananka da group ɗinka da community ɗinka ka tura musu. To duk wanda ya register kana da abin da ake ce ma 50, kana da 50 points kamar yadda suka ce a nan wajen, kana ganin. To yanzu nan za mu iya zuwa mu yi tax, wa'anda shi ma tax ɗin su ba wani mai yawa ba ne. Za mu yi click akan wannan mu ga tax ɗin su. To tax ɗin su kuna ga za mu iya danna kan start. In muka yi inviting ɗin invite one wannan muka danna da a ba mu 200. Muka yi adding ɗin wannan logo ɗin a jikin wannan ɗin mu Telegram ɗin mu da a ba mu 200. Muka yi follow ɗin su a Telegram da a ba mu 200 plus coins. Muka yi follow ɗin su a X da a ba mu 100 plus coins. Muka yi follow ɗin su a YouTube da a ba mu 100. Muka yi follow ɗin su wannan, muka yi subscribe to folder ɗin su za a ba mu wannan. To za mu je duk kai complete ɗin wa'annan tax ɗin. To da ka complete ɗin su wannan shi kenan, za ka jira duk lokacin da aka sa wani tax zai updating ɗinku a group. To kamar ta ka duba link ɗin Telegram ɗina a ƙarshen wannan bidiyon, za mu ajiye saboda muna updating a kowane lokaci abubuwa masu amfani a wannan ɗinmu channel ɗinmu. To Allah ya samu dace. Ka kuma ta ku yi like, ku yi share ɗin wannan bidiyo. Sai an ji mun, kuna gode.